Salamu alaikum. Salamu alaikum. To da ina ne? Yau kina lafiya? Lafiya kana. Ina shi man balan? Yana lazumi. To ki gaya masa ya katse lazumi yayi bako. In ce waye? Ke baki san kowa ni ba? Bai gaya min ba. To ni ne Alhaji Audi Duniya ba hutu. To mamallakin wannan gida da kuke ciki kuke haya. Shine nake son ya fito kun taɓo ni. Na gaji da irin wannan abin da kuke yi. Aba Alhaji ina aka taɓa yin haka? Ai na sani. Auda kin sani ke tambaya waye ne? A'a to ai jama'a ta sace da yawa. Ki koma ki je ki ce ya katse ya bar abin da yake ya fito. In kuma ba haka ba na rantse da Allah. Ai gidana ne. Zan tusa kai ciki. To kai haƙuri dan Allah. To an ƙi a haƙura. An ƙi a haƙura ke. Wai ke bakin ce matarsa bace ba? Matarsa ce ni haƙiƙa. To shi bai gaya miki yanda nake ba? Ko salon ya faɗi ya mutu ya haɗa ni rigima da ke? To mu ma Allah ka kore mana. Inda ya baka mu ma Allah ya ba mu. Ai Allah ai ba naku bane ku kadai. Illa dai kawai baki ya danganta da irin yanda za a roki Allah. In baka iya roƙon Allah ba sai kai ta dawur a waje ɗaya. Kana da faɗa rami kamar kana haƙa rijiya ana cewa yaya kana cewa akwai ci gaba bayan rami kake. Haka ne roƙon ma kuma kala ne amma dai ai Allah ɗaya ne shi kuma ake roƙo. Ai ba hana ku ne ba amma akwai matakai da ake bi ake kamun kafa. Saboda haka ta iya yiwa ku ba ku san hanyar da za ku kama kafa bane ba. Shi yasa ko da yaushe in an zo sai ku rika surutun kuna cewa ƙasa tana cikin wani hali. Saboda kun saki Allah kun saki manzan Allah kuna ganin wani ƙato shine zai fitar da ku daga cikin halin da kuke ciki. Mu da muka kama Allah gashi nan muna ganin abubuwa daidai gwargwado. Shi ma wanda kuka kama din shi ma Allah ya kama kuma ku sake shi ku kama Allah. A? Wanda yasa ku talaka kuke nema ku rika rena mu ne kuna ganin ba mu da mutunci ba ku ganin girman mu. Ba ku san wace irin wahala muka yi muka tanadi abubuwan da muke taimaka muku ba. Amma ko da yaushe babban bakin cikin ku babban tashin hankalin ku ganin mu muna da taro muna da sisi. To ki kiyayen. Alhaji ka dubi tsaba idona da girma na da komi kana gaya min waɗannan munanan kalamu lalle baka da mutunci daga dukkan halamu. Ke tsohuwa bari in gaya miki yaro yana bayan uwa tashi. Tunda har Allah ya hore min abin da zan sai gida in sa ku kuna haya a ciki to ni ne sama da ku. Ko akwai gyara. Masu kuɗi dai ba imani gare su ba. Masu kuɗin? Wai ke tsaya zaki ki gaya magana ne ko kai Bala bari kira. A? Wa alaikum salam. Man Bala ba gaisuwa ce ta kani ba. Amma ai ga sa mai kuma da ruwa mana ka maka. To ruwa maciji ne yasa ran? Ni magana na zo akan batun maganar kuɗin hayata. Waya kake so in yi da kai ne? Shin har zaka zo kana mun tari tun daga ciki? Ba da garin yaya. Ni kai da gidanka amma haba alai wannan kalma ma ba ta dace da kai ba. Garin yaya. Alai kullun na tashi a gidan nan na fita. Kokari na san kun hayan nan ka biya ka. Tun da gaba shiru ba biya ba. Wallahi alai babu kuɗin ne. Wannan rayuwar cin su aji ko fa ya san ya ke cikin. An kiyaye hankalin. Kai in kana so ai a hankalin yara nawa na turo? Yara nawa na turo? Ai sai ka ɗau kuɗi ka bayar. Ni ba kunya nake ba, ko ma sai daga murya kowa a makauta ya ji. Gaskiya ne, abin da za a rage. Ka ga gida wannan ɗaya bayan ɗaya da wannan kana so da yawa. Kai mun afuwa. Ai mun uzuri. Da Allah Bala da Allah dakta. Karka mai da ni sha mana, karka mai da ni ban san abin da nake ba. Ba gidaje ne ni? Dan irin yawon cewacin da na yi a duniya ka san irin wahalar da na sha? Ka san irin wahalar da na sha? Duk jihohi nan babu inda ban kewaya ba. Dan in ga na mallaki irin wannan abubuwan gida nawa na mallaka. Kai kada ya kanka za ka nemi ka dora mun hawan jini? Alhaji ai ta magana tunda kai ba maka ta mummuna ba. Na san me nake ciki. Kudin nan na samu zan kai maka. Ai mu hakuri da Allah. Insha Allah zan nemi su.
Wala, bari in gaya ma wani abu. Wallahi, ka yi ƙoƙari yau yaushe. Yau Laraba. Yau Laraba ko? To ka yi ƙoƙari kafin wata Laraba sati guda kenan. Ka tabbata kuɗi na haya na gidan nan sun zo hannuna. Idan ba haka ba zan turo kafinta duk zai ɗaye kwanukan nan. Kai da gidanka Alhaji, a yi mu haƙuri zan kawo kuɗi. Da kaina mako zan kawo da hannuna ba komai. Kuma ka Alhaji abin da ke gudu ka san mutane fa yanzu akwai shaidanu a cikinsu. Kasfa a zai ka a ce saboda kawai ba sa ƙaunar a ga mazuwa daga ɗaya. Man Bala? Ni za ka ce ana ziga ni? Yi mutane ba ai shaidanu na mutane. To da sati ɗaya na gaya mako? Wallahi na rantse da Allah ka yi ƙoƙari ka bar man gida na nan da kwana uku. Ina gaya maka tun da ka ce zugo na aiki. Ina gaya maka idan nan da kwana uku ta yi ba kaga da iya kwano ko za a ɓare da dukan tsiya zan sa ka bar gidan nan. Ina gaya maka tunda ni ba ɗan iska bane ba kuma ba a banza na tara kuɗin nan ba. Mutane ba ku san yadda aka sha wahala aka haɗa kuɗi ba. Wato shi da mutum ba da kuɗi wato kawai kare ma ya fi shi saboda kai arziki ka san kuɗi haka ke gaya mu kai yawo. To Allah ne ma ya motsa bakinka kake so ka gaya mun abin da kai ka samu kuɗin. Gida dai kamar wannan akalla kana da guda 20 ya kai ka same su dan mummurutu dama shi ai abin da sa da Allah sa ka ba dan gudun magana ba wallahi da na gaya maka da ka kaji wayo billahi la ilaha kaga Alhaji